sako ne na buba yadin buni amanan gwamna mai mala buni yace mu sanar ga nanduro kaurido ne ko gunukin din kaurido ne awonin zalim ne awodo lezina awodo ne yobiya lezina kalaran kuma nay awo kuren ga su andiya suro dama turelan andiya zikcin yobelan andiya zikcin suro yarwa mai durelan andiya zikcin baranzu gomna mai malabu ne kladin katab gozna katab done baranzu gomna mai malabu ne gozna katam dingo falo katab jiri adaire ngo falo do gomnati ne da suke gama a ta hannun advisor na security da advisor to jama'a dan Allah dan wannan bayani ne dan Allah dan wannan biyo ko bandala wallahi tallahi ku ji soron Allah ku ji soron alqur'ani wallahi alqur'ani bai san karani ba bai san babba ba wuta wannan kalan kudi ne ma kudin kudi ne gwamnati yobe gwamnati ya jara an sake bata gwamnati ya jara an sake bata gwamnati ya jara wannan mun zalim ne ba zai yarda ba saboda haka gwamnati da ya gani ya duba ran shi ya bace abunda ana yi wannan ba daidai ba ne sai gwamnati ya doka mataki babba ya tara malamai an yanka shanu an yi sadaka an doka qur'ani nun gaba duk wanda ya je ya taba wuta wannan aniyar mugunta Allah ya sa qur'ani ya ganci in ji gwamna bayan wannan mai wanda ya san asirin su shima idan ya sake yi bai zo ya tona ba shima ai akwai a cikin alqur'ani wanda suna kasuwancin shi suma akwai wayan wutan lantarki da masu taimaka musu su bata da masu suma suna cikin basu dan haka wallahi tallahi basu wanda ba sa magana kuma ba sa hanawa bomba ya cinka bunduga baya cinka wuka baya cinka wallahi alqur'ani na Allah ne alqur'ani zai kama ka wallahi zai kashe ka dan haka jama'a goma jama'a mu na Nigeria jama'a mu na Yobe da Borno mu Yobe da Borno wannan yau gwamnatin Yobe ya daga alqur'ani mai tsarki daga yau kuma bayan ci haka gwamnatin Yobe ba za ta yarda ba ana yamar bandalizing din wutan lantarki gashi cikin sai kafita wallahi kin ga dinai ba wuta wannan talaka yaje ya neman wani abu yozo ya biya yaje ya neman yozo ya biya ba wuta ngo kaudo kurun ga wadin ngo ni tini mi kaudo amma abu sanye sha babu mutum asubuti wannan ka tafi dukkan zafi wannan wayansu saboda zafi ma mutuwa suna yi dan Allah dan annabi mun roke ku saboda Allah da annabi a bar wuta wannan dan Allah wuta dogo dogo wannan kamar yanda gwamnati mai mala yana kokori a kaidin da gwamna bana umara zulum suna kokori a kaidin dan Allah dan annabi ku taimaki talakawa da marayu kamba ngunya masu hijira dukkan ku taimaka dan Allah masu hijira wannan ma in akwai wuta tukuna za ba su fiya wata mai sanyi su je su siyar su samu wani abu dan Allah ku bari wuta wannan ya zauna dan Allah ku ya kuri yawa ku ji ba local government da kulani local government dan da wannan fat din wannan area ne wannan abu yake faruwa wannan kashi na biyu ne saboda haka me ya kamata mu yi mu daga alqur'ani mai girma kamar yadda yanzu mai kinin dimina mai martaba sarkin dama tur ya nuna muku alqur'ani kuma yayi jawabi to wannan jawabin shine sako daga gwamnatin jihar Yobe da kuma dan Allah dan annabi mu taimake talakawan mu mu taimake gari namu mu taimake kasan mu mu hada kan mu mu wannan ba mutanen kasa da mu bane mu dukkan mutanen Najeriya ne me yasa abunda muna yi a gari namu ba yi a wani gari wannan sako ne na mai malabu ne wannan sako ne na gwamna babaga na umara zulum ni mai bita gupto mun moru makarno jamali da matu ya daga muna cewa wannan alqur'ani Allah ya ga girman sa da ya bi kadon mu akan wannan aiki ga nan gaba duk wanda zai yi wannan
Jama'a mai hankali mu lura wanda ya dauki nauyin aikin nan Honorable Buba Yadinbune shine ya dauki nauyin aikin nan yace ka fito mudumuru ka ga ya jama'a kar su yarda su yi wannan abin saboda an daga Qur'ani wuta na Najeriya gaba daya wutan mu ne Najeriya gidan mu ne dan haka kar a bata ayakuri inji Honorable Buba Yadinbune.